Assalamu alaikum. A darasin baya mun tattauna akan set da me ake kira set, wanda mun ce duk wani abu ne wanda ke ɗauke da wasu abubuwa, wa'inda abubuwan da ke ciki muna kiransu elements, wanda abubuwan a nan lissafi ko a magana ta set muna kiransu object. Sannan a cikin set idan aka ce object ana nufin ko meye ne, abu marar rai, mai rai, abun da ake gani da wanda ba a gani, dukkansu muna kiransu objects, wa'inda su ne muke kira element ɗin cikin set. Alal misali, kamar muka bada misali kamar nan, maybe mu ce Sokoto mu ɗauke ta set, to kamar Bodinga kila mu ce Sokoto wani set ne wanda ke ɗaukar duk local government ɗin da ke a Sokoto. To kun ga Bodinga local government ce a Sokoto, don haka Bodinga element ce ta cikin set ɗin Sokoto. Amma kamar maybe Jega haka, Jega ba local government ce ta cikin Sokoto ba, don haka za mu ce Jega is not an element of what? Hanyoyin da ake rubuta set guda biyu ne. Muna da listing method, muna da set builder method. Abin da ake kira listing method wata hanya ce wadda za mu rubuta set inda kawai za mu dinga rubuta element ɗin da ke ciki kuma muna bambanta su daga comma. Kamar wannan muna da W is equal to tana da what? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Ma'ana W wani set ne wanda ke ɗaukar ranakun da ke a mako. Kun ga kamar nan yana da Monday, yana da Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Muna kuma raba kowane element da comma. Kamar wannan set ma A is equal to A, B, C, D, E. Kamar wannan ma Z is equal to 1, 2, 3, 4, 5. To duk irin wannan hanyar ta rubuta set ita muke ce ma listing method. Ɗayan method ɗin kuma shi muke kira set builder method. Abin da ake kira set builder method wani method ne wanda wata hanya ce a maimakon mu yi listing ɗin duk element ɗin sai mu ɓoye wannan, sai zama mun yi wakilce shi da wani abu wanda zai wakilci wannan set ɗin. Kamar alal misali, idan muka zo wannan set na ku a mako, a maimakon in ce W set na wanda ke ɗaukar Attanin, Talata, Laraba, Alhamis, sai kawai in ce ma a'a W set na wanda ke ɗaukar ranaku a mako. Ko ban faɗa ma ranakun ba, ina gaya ma haka ka san cewa yana da Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. To shine alal misali wannan sai na ce W set na wanda ke ɗaukar X, me element ɗin da ke ciki abubuwan da ke ciki X na, sannan mi X ɗin nan sai aka ce X is a day in a week, ma'ana X ranaku ne da ke a mako. To kun ga kenan daidai yake da wannan set ɗin. Na biyu kamar na ce set Z, sannan wanda ke ɗaukar what? X is equal to such that ɗin nan in na so zan iya rubuta zana shi haka, ko in na so na sa ɗigo duk ɗaya ne. Yana ɗaukar element X wanda what? Is 1 is less than X less than 5, ma'ana X ɗin nan daga 1 zuwa 5 take. Da kun ga an sa less than or equal to ana nufin daga 1 har zuwa abin da kenan. Wanda X ɗin nan is a natural number, ma'ana number ta kirga number ba wanda ba sa da ɗigo. Don haka kun ga kenan zai zama kamar wannan 1, 2, 3, 4, 5. Amma wannan akwai wata hanya abin da ya dace mu lura wurin wannan alamar. Idan ya zama alamar ba ta da equal to haka, to ana nufin what? Ɗai ba ta kai X ba, ita kuma X ba ta kai 5 ba. To don haka kun ga kenan tun da ɗai ba ta kai X ba, kun ga zai fara da wata 2, 3, amma ita X ba ta kai 5 ba, don haka zai tsaya a 4. Wannan